suna na Fatima abin da sa kanin saboda kidnapping wa yaro wa kwado yaron Ali Bukar Dalori an sa ku da keshi ne ba wanda ya saka mu muka yanka shawara mu haka saboda muna son kudi eh dama kin san shi ne kun san shi ne kafin ku dace mun san shi kun san shi dama eh me daga takan kurshi babu komai man ce ke ruwar gurgurta ce ko babu ko daya me sana'an ki me kike a rayuwa student ai laki ke ai laki ke babu amsa ya dare wannan makaranta wannan makaranta kike na gama vocalist Muhammad Gwani Legal of College and Islamic Studies yanzu me kike yanzu a rayuwa dace babu babu kaje kan wani shine karo na farko da kike yi ko kuma dai kin saba yi dama ba ansa to ya zaki kike idan an ce wani ya dauki danki haka ba kudi yake so ba sai in bashi kudin karbi yaro na saboda haka ke sana'a kika dauka kenan kin doke shi ana iya daukan shi sana'a ana iya daukan shi ba sana'a ba to ke wanne kika dauka ba ko daya kin gida na sani abin da kika yi ban yi ba sunana Muttari Ji Shuaibu kai magana da hannu a yaron da aka dauka eh ina da hannu amma ita ne hannu saboda ni maganan waya ne nawa amma ba da ni aka dauke shi ba ba da ni aka yi komai ba ni dai an sa ni in yi waya da maman yaro kuma ita ta tura min lambar maman yaro ban santa ba wannan karon shine sani na da ita saboda wannan da muke tare da shi dan uwanta ne shine hada mu da shi da ita dama kuna irin wannan wallahi ban taba yi ba wannan ne farko kuma ina roƙon Allah ya sa ya zama shine ƙarshe saboda haka kai yanzu ka yi nadama abin nayi nadamar abin da nayi Allah kuma ina son musulmin da suke cikin wannan abu su taya ni addu'a Allah ya sa wannan shine ƙarshen yin wannan abu Muhammad Muhammad waye Musa shi wannan kanin sabokina ne so kanin sabokina ne ta dalilin haka na san shi ita kuma wannan mata ita wannan mama na da baban ta uwa ɗaya ba ɗaya daga tare kuwa ne shawara ku wannan abu no da ta gaya min sai na ce ni gaskiya ba zan iya ba ina tsoro sai na ga a friend ina sai ya ce to ba ko mai zabi shi ne to shi yaron da aka ɗauka ko me da tattalin kudi shi ban san shi ba ban taɓa ganin sa ba ban san shi ba mu ba mu muka ɗauki yaro bai ta tsarau yaro